ƙasashen Afirka guda 5 da suka fi kowanne ƙarfi. Ana amfani da matakin PSI ne, wato Power Score Index, wajen sanin ƙarfin ƙasa, wanda ke la'akari da tattalin arzikinta, yawan mutanenta, da kuma inda ƙasar take da sauran abubuwa da ake dubawa domin sanin ƙarfin soji na ƙasa. Ƙasa ta farko ita ce ƙasar Masar a Afirka, wadda a duniya ita ce ƙasa ta 15. Sai ƙasa ta biyu ita ce ƙasar Algeria. Sai ƙasa ta uku ita ce ƙasar Afirka ta kudu, wadda a duniya kuma ita ce ƙasa ta 33. Sai ƙasa ta hudu ita ce ƙasar Najeriya, wadda ita ce ƙasar da ta fi kowace ƙarfin tattalin arziki a Afirka, kuma ita ce ta fi kowace yawan mutane. Ita ce ta hudu a Afirka, a duniya kuma ita ce ta 39. Sai ƙasa ta biyar ita ce ƙasar Habasha, wadda da turanci ake kira Ethiopia, wadda a Afirka ita ce ta 5, a duniya kuma ita ce ta 49.